ina zuwa to ina zuwa sai ka samu gudu yanzu rayuwar duniya da gaba da ba wannan ba yanda ina zuwa mai zan je ni sai wani waje gidan san wannan shahan nan gidan mai din sunni din nan wani su dalle kuma alaji kai kana nan gari musamman ma kana rike da waya a kanka amma gaba ɗaya baka da labari da rage wani ne kawai ka bari kullun shan mai bari baka labari alaji wani ina nan kwanan filin bar filin nan wannan gadan shi wallahi akwai sabon gidan mai a wajen dan Allah na rantse da Allah komai na driver ne rashi mai sauki wallahi dan Allah na rantse da ubangiji Allah ba a magana farashi kai gaba ba wannan kanku gaba ne tun na aiwa iya ka shawara na gari ba ma ka san gara ba sa to ina ne gidan mai in yanzu nan habmal oil zaka ji ana cewa habmal oil nan falan Habuman oil habmal kai ba gida ce habmal Muhammad oil ba hamal ba habmal adam ruwa haula ba wannan ba gidan mai ne alaji gidan mai ne kake kake dan je Habuman oil Allah tsare ka amma irin wannan kudin ai Allah kiyaye dai Allah ne kiyaye